Shirin lafiyar mu kenan muka kalla masu kallo a daidai wannan gaba za mu garzaya akalar shirin zuwa shirinmu na gaba, wato shirin tattaunawa da fashin baki wanda muka saba karbuwa daga hannun Malam Aminu Dahiru, inda yake tattaunawa da manyan baki akan abubuwan da suka shafe mu suka shafi kasar nan gaba daya. Malam Aminu, in ka shirya muna tare da kai. To jama'a masu kallon mu barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan bangaren na tattaunawa da fashin baki, wato bangare da ke cikin shirin namu na barka da safiya, wanda a yau ma ni Amin Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan bangare, inda kuma mabdu'in namu ne za mu mai da hankali ne akan abin da ya shafi illolin shaye-shaye ga matasa da kuma sauran ma al'umma, da kuma muhimmancin ganin cewa matasa sun tashi haikan sun shiga domin su kasance masu dogaro da kawunansu ta yadda su ma za su bayar da kyakkyawar manufa da kuma gudunmawa a cikin al'umma. To amma kan mu tsunduma cikin shirin anan nake cewa ku dakace mu. To barkamu da dawowa cikin shirin namu na tattaunawa da fashin baki, wanda kamar da na gaya muku dai mabdu'in namu ne za mu mai da hankali ne akan abin da ya shafi irin illolin shaye-shaye ga matasa da kuma sauran al'umma, da kuma muhimmancin cewa ganin cewa su kansu matasa sun tashi tsaye sun shiga irin sana'o'in dogaro da kai ta yadda su ma za su ba da kyakkyawar gudunmawa a cikin al'umma domin ci gaban al'umma da ma ƙasar mu Najeriya baki daya. Sakamakon hakan ne domin mu ji irin illolin da kuma irin yadda suke shafan al'umma da kuma ƙasa, da kuma irin matakan da ya dace a bi domin ganin cewa matasa sun samu kyakkyawar manufa a rayuwa, yasa muka gayyaci wani matashi wato Honorable Shamsuddin Bello Dambazau, kuma kamsila mai wakiltar mazaɓar farin ruwa da ke karamar hukumar Takai a jihar Kano, inda za mu tattauna da shi akan wannan mabdu'in namu na yau. To Honorable, barka da kasancewa tare da mu a wannan bangare na tattaunawa da fashin baki. Barka ka dai. To Honorable, kamar yadda muka gaya masu kallon mu cewa da yau mabdu'in namu za mu mai da hankali ne akan abin da ya shafi illolin shaye-shaye da kuma suka fi tasiri a cikin matasa. Duk da cewa yanzu haka za mu iya cewa shaye-shayen ma yakan canza, kusan yana neman canza sabon salo ne, inda a yanzu haka za ga mata ma ba a bar su a baya ba, kai hatta matan aure ma za ka kan same su da daman suna shaye-shaye, wanda yake da ba a san wannan ba. To kaga za mu iya cewa abin ya taso tun daga matasa, abin sai da faɗaɗa yake yi, ya shiga cikin al'umma, ya yi tasiri har a cikin mata, kai mata ma na cikin wanda suke cikin gidajensu. To kaga za mu iya cewa wannan babbar annoba ne, babban bala'i ne wanda ke dole ya kamata a ɗauki duk wasu matakai da ya kamata domin ganin an shawo kan wannan matsala kamun ta gama zamewa wata illa za ta gagara a shawo kanta ma gaba ɗaya. To amma da farko idan ma mun ce matashi misali, a bisa naka irin nazarin ya kake kallon su wane ne ma ake nufi ga su kansu matasan matukuna? Wato kalmar matashi kalma ce da za a iya cewa tana da nau'uka da yawa, saboda matashi za ka tsaya ne kai ka duba. Akwai wayanda za ka ce sun gama makarantar sakandare, su ma za ka iya ɗaukansu a matsayin matasa. Akwai wayanda kuma sun shiga university, su ma za a iya ɗaukansu a matsayin matasa. Akwai wanda suka gama suka yi aure sun soma aiki, amma saboda shekarunsu su ma za a iya ce musu matasa. To a tsarin turawa matashi shine wanda ya kama daga shekara 18 zuwa shekara 35 akalla. Duk da yanzu dai abin ya ɗan canza saboda yanayin rayuwa, za ka iya ganin mutum da ya kai har shekara 40 ya fada a cikin jinsin matasa. Ba kamar tsari na Najeriya ba, ba na mantawa gwamnatin ta shuɗe an zaɓi shugaban matasa na wata jam'iyya ma, wanda aka ce ya kai shekara 60 da wani abu, kuma aka ce shine shugaban matasa wato youth leader. Kwarai da gaske. Kuma har yanzu muna ganin irin wani abu ba. Sosai. To yanzu da muka duba Shamsuddin, za mu iya cewa shaye-shaye a yanzu haka abu ne wanda ke yin tasiri a cikin al'umma. Kuma kamar a da abin da aka fi danganta shaye-shaye shine ga matasa. Amma kamar yadda gaya maka tun daga farkon shimfiɗa wannan shirin, abin yana canza sabon salo, abin yana tashi bayan matasa ma har zuwa sauran al'umma. Wasu ma mutanen ma da taɓa tunanin za a kawo ce suna shaye-shaye ba, sai ga yanzu an same su da irin wannan illoli. To amma kamun mu kai ga wannan, idan muna maganar matasa za mu so mu ji bisa naka nazarin da kuma yadda kake gani da abubuwan suke tasiri a cikin matasa, menene kake ganin cewa musabbabin abubuwan da yake da jawo matasa suke shiga cikin al'amuran da ya shafi shaye-shaye? A cikin abubuwan da ke haifar da shaye-shaye a cikin matasa, a cikin matasa da kuma al'umma gabaki ɗaya ma, saboda tunda ni ɗan Najeriya ne
kuma na bi ta cikin su primary school a ƙasar nan, secondary, saboda haka na san, da kuma ma jami'a na yi BUK, saboda haka na san ya abubuwan nan suke. Mun zauna a cikinsu, muna tare da su. Na farko, akwai abubuwan da za mu duba kamar zamani da ke kawo information. Wato bayanai. Bayanai daga wasu ƙasashen da ba mu da su a nan. Saboda ba zan manta ba, muna yara a can unguwarmu a Sallari. Akwai wani soja da aka kawo. To a lokacin akwai 'yan shaye-shaye, kuma su wa'annan 'yan shaye-shayen nan ganyen taba suke sha a lokacin, kuma sun buwaye unguwar, kuma a cikinsu akan samu wa'anda suke shiga gidajen mutane su yi masu sata. To shi wani soja, Allah ya ji kansa, Abubakar, shi ya zo ya tsaya tsayin daka ya bi 'yan shaye-shayen nan ɗaya bayan ɗaya, kuma lokacin shi kaɗai ne abin da suke sha. To amma kuma yanzu da zamani ya zo ya canza, abubuwa suka juya, an fara shigowa da wasu nau'o'in abubuwa da babu su, da mu kama mu san da su ba da. To wa'annan abubuwan su ne suke haifar da wannan halin da kaga an saka matasa har da matan aure a ciki yanzu. So bayanan nan ne da ke shigowa daga waje, sannan kuma mu ma ba mu tsaya mun tsara garurrukanmu ba, wasu daga waje, kamar daga kudancin Najeriya. Ba zan manta ba, kwanakin baya a Zamfara, NDLEA, na karanta jarida, sun kama tirela guda a cike da ruwan kodin. To kaga irin wayannan abubuwan su suke kawo matsalar da muke ciki yanzu. To da ana magana kamar su wayannan kayayyakin da ake kawo, to masu mugun, wato za mu ci abubuwan da suke gurbatawa matasa rayuwarsu, irin su kodin da kamar da ka kawo mana misali da kayan shaye-shaye din nan. Ina ganin inda a ce gwamnatin da gaske take, akwai irin matakai da ya kamata a ce gwamnati ta bincika wajen ta ganin shin a ina ma ake yin wannan abubuwan, sannan ta yaya ake fito da wannan abubuwan, sannan kuma ya ake bari ake ma'amala ko kuma abubuwan nan suke zagayawa guraren da bai kamata ba. To idan muka duba ta wannan, ba ganin cewa za a iya cewa akwai sakaki ga ita kanta hukumomi da aka ɗora wa alhakin hana fataucin wayannan abubuwa da kuma hana shan su. Wannan cewa duk da akwai hukumomin tun da daɗewa, saboda sanin cewa gwamnati akwai wayannan matsalolin da ake fuskanta ne, sa aka kafa irin wannan hukumomin, kuma aka ba su alhakin kula da irin wannan al'amarin da ya shafi hana fataucin da kuma hana shan miyagun ƙwayoyi. Wata ita wannan da wata gaya mana cewa ta kama wata tirela a Zamfara. Sannan kuma ita kanta gwamnati akwai irin matakai da ya kamata ta ringa ɗauka ita kanta domin dakile wannan al'amari. To amma kuma duk da wannan, har yanzu dai abubuwa an kasa shawo kan wannan matsalan. Ba ka ganin cewa za a yi tunanin cewa akwai sakaki ko kuma gazawar gwamnati don shawo kan wannan matsala? Gaskiya ba za a ce gwamnati ta yi sakaci ba, saboda tana bakin ƙoƙarinta. Amma ka san, ba za a ce idan mutum mai san abinka ya fi ka dabara, zai san inda zai yi ya zo ya ɗauke maka abinka ko ya ka tsaragun, sai dai kawai a ce an kwatanta. Kuma na san akwai damar da gwamnati za ta iya ƙara ƙwazo a kan wayannan harkokin, amma gaskiya tana ƙoƙari. Kawai na ganin akwai abubuwan da ya kamata, saboda rashin abubuwan yi na daga cikin abubuwan da ke jawo matasa cikin wannan yanayi. Saboda a ce muna da wasu harkokin da za a iya saka matasa a ciki da za su yi, da zai ɗauke hankalinsu daga kan irin wayannan abubuwan. To daga farko ma idan aka zo, saboda turawa sun ce the idle mind is the devil's workshop. Saboda haka da a ce za a kawo abubuwan da matasa za su yi, to sai ka ga da kyar irin abubuwan nan za su zo su yi tasiri a cikin matasa. Saboda haka ni ina tunanin ya kamata akwai abubuwan da za a duba, kaman kafofin yada bayanai ta wayannan su DSTV din nan. Ya kamata a ce an zo ana duba irin abubuwan da ake nuna wa matasa. Sannan su ma iyaye, akwai abubuwa da za ka shiga ciki a decoder, kai ma ka tsaya ka tantance abubuwan da iyalinka da 'ya'yanka za su gani. To daga nan zai rage irin idea ɗin da ke shigowa cikin gidanka, har abin ya zo ya kwanta a zuciyar mutum. Daga nan kaga mutum ya fara aikata wasu abubuwa da kai ba irin tarbiyyar da kai masa ba kenan. Sannan a makarantun secondary, saboda ka gani na yi military school Zaria,
To a irin waɗannan environments ɗin, musamman makarantun gwamnati da ba wai kuɗi ake biya ba, kowa na zuwa, wani bai wa 'ya'yansa tarbiyya ba, duk an zo kuma an cakuɗe a gu ɗaya. So sai ka ga mutanen da suka fito daga gidan da akwai tarbiyya sun zo kuma sun zama wasu irin mutane daban, sakamakon sun je sun haɗu da wasu mutanen daban da suka fi su wayo da wayewa, illa su a titi suka girma, kai kuma ka girma a cikin gida. So daga nan sai ka ga wasu irin influences sun zo sun shigo. To idan muka duba kamar yadda muka gano cewa da wannan abubuwa shaye-shaye sun fi tasiri a cikin matasa, bisa naka nazarin wani irin illoli kake ganin cewa wannan shaye-shayen yanayi yake kuma jefa rayuwar matasa a Najeriya? Akwai abin da ka haska min, kake cewa ya aka yi matasa ba sa shigowa cikin harkar siyasa su zo su masu ba da gudunmawa. To daga cikin illolin shaye-shayen shine mu samu matasanmu an gurɓata su, saboda haka ba za su iya zuwa su masu ba da gudunmawa ba a cikin al'umma, saboda su kansu ba su ma cikin hayyacinsu. Kaga wannan babban matsala ce. To wasu da yawa suna ganin cewa abubuwa ɗaya da yake da jefa matasa cikin wannan yanayi shine rashin ayyukan yi, kamar yadda ka fara haskaka mana. Rashin idan matashi ya tashi da safiyar inda zai je, kila za ga ya samu ta daba, wanda ke kuma za ga kila da yan uwansa ne wanda suke ba su da aikin yi. Wasu ma sun gama karatu amma aiki bai samu ba, wasu kuma ba su ma samu daman sun ma sadaukar da kansu ko kuma ce sun samu nutsuwar ma za su yi karatun ba. Sai ga cewa babu wani aiki da suke, ko da irin aikin hannu da ake wanda ke mutum zai je koya domin kasance mai dogaro da kai. To kaga duk wani abu ne wanda yake rashin ayyukan yin nan yake sa matasa su dinga zaman daba, daga daban nan za ga ba abin da zai dinga haskaka musu, sai su fara tunanin cewa kila a sha wannan zai canza musu tunani, ko kuma ta za a je a samu wani abu za a je kila abun wani ne a je a dauko a je a saida. To kaga duk wannan matsaloli ne. To baka ganin cewa irin wannan rashin ayyukan yi din da ake magana da kuma yanayin da su kansu matasa suke nuna gazawa, ba sa dagewa su fito su nemi abin da ya kamata su yi, wanda yake sai a lokacin da aka ce maka irin siyasa an kada gangar siyasa sai da su dinga bin yan siyasa. Su kuma yan siyasa ne yawanci su suke dada jefa su cin wannan yanayi, za su dinga ba su kuɗi, suna zuwa suna shan kwayoyi, suna shan irin kayayyakin shaye-shaye a ƙarshe dai domin su yi amfani da su. Wani ke kuma idan aka yi wannan suka gama amfanin nasa a ƙarshe, haka za a zo a watsar da su, an riga sun gama amfani. To wannan abin da yake faruwa, kana ganin idan aka ce matasa sun miƙe, wani irin tsari yake ganin kamata a ce su kansu matasan sun miƙe, da kuma sauran ƙungiyoyi da suke da kishi da kuma son ganin cewa matasa sun gyaru, an haɗa hannu domin ganin cewa an daɗa dawo an ceto rayuwar matasa? Kwarai da gaske rashin aikin yi na daga cikin abubuwan da ke haddasa wannan abin. Akwai wani shiri da nake kallo da matata, daɗin kowa, sabon salo. Akwai wani yaro dan Malam Ayuba, mahaifinsa mutum ne ba wai yana da hali bane, amma kuma baya kashewa iyalansa kuɗi. Kuɗin ne ko yaron nan yake nema, uban ya ƙi ya biya. Shi kuma yaron gashi yana ganin tsaransa duk sun wuce, sun tafi makaranta suna karatu. Abin ya dame shi, daga nan da kowa ya tafi sai ya koma yana zama a wata daba da wasu masu shaye-shaye. To daga nan a hankali sai suka fara cusa mai ra'ayin nan, kafin ka san me ke faruwa sai ga yaron nan ya fara shan tabar ganye, ya shiga irin wannan halin. Saboda haka na yadda da abin da ka faɗa, kuma saboda haka ne yanzu kaman kwanan nan a gwamnatin nan na shugaban Muhammadu Buhari akwai National Directorate of Employment, wato kuma samu da aikin yi ta ƙasa. Kuma samu da aiki ta ƙasa, sun ba da gurbi 10,000. Kuma ni a ƙaramar hukuma ta ma sai da muka je maka karɓo 200 aka kawo, duk da ba riga an gudanar ba, amma muna sa ran nan da kama wata 1 ko 2 za a yi. Kuma mata ne 140, maza 60 a ciki. Kuma abin da za a yi, za a koya musu sana'o'i ne, su ɗinki, su haɗa mayuka, aikin makaniki, gyaran AC, welda, irin sana'o'in hannu dai. Sana'o'in hannu. To saboda haka
an san da irin matsalolin nan shi yasa kuma aka kawo irin waɗannan tsari saboda taimaka matasa kuma a ɗauke su daga wannan yanayi na rashin aikin da suke fama da shi sosai. To idan muka duba sau tari idan gwamnati suka fito suna gangamin yakin neman zaben su babu waɗanda suke aiki da su ko kuma suke taimaka musu a duk lokacin da suke gangamin yakin neman zaben da suke shiga illa matasa saboda ganin cewa da su matasan su ne kashin baya wajen tafiyar da wasu al'amura da za a yi amfani da karfi domin ganin cewa an samu wannan abin da ake so. Amma sau tari za ga matasan da aka yi musu alƙawarruka cewa idan aka kafa gwamnatin za a yi tafiyar da sha'ani ta wannan gwamnatin tare da su da kuma irin alƙawarruka da ake yi wa matasa. Idan muka duba ita kanta wannan gwamnatin ta yanzu ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun a lokacin da ta yaƙin neman zaɓe ta nuna cewa ta samar da ayyukan yi kuma samar da ayyukan yin nan ya fi tasiri dama rashin ayyukan ya fi tasiri ga matasa domin ganin cewa an raba su da irin zaman kashe wando da suke yi da kuma irin zama ana irin wannan shaye-shayen duk yana da cikin wannan matakai. Bisa naka nazarin kana ganin cewa irin matakan da wannan gwamnatin ta ɗauko wajen ganin cewa ta samar da ayyukan yi ga matasa da kuma raba su da cikin matsalolin da suke fuskanta haka ta fara cimma ruwa a game da wannan tunanin da ake cewa za a samu nasarar yin hakan? Gaskiya an yi ƙoƙari amma gaskiya ba a yi kai yanda ya kamata ba saboda matasan nan suna da yawa amma kuma akwai hadda laifin matasa saboda rashin jagoranci. Ku ne kuna nan kun ɗauke wuta an haɗo ku ana ta guje-guje an shiga na an fita can babu tsari. Idan aka zo aka kai ga gwamnati ba ku da wanda zai fito ya zo ya tsaya ya karɓo muku 'yancinku. So kaga daga nan ake samun matsala amma ita gwamnati ta yi ƙoƙarin tallafawa kuma ana kai kuma wasu ba su gane ba. Wani shi yana ganin kamar dole sai dai a samo masa aiki amma abin da nake so in haska matasa shine akwai hanyoyi daban-daban da mutum zai iya yin aiki. Za ka iya koma gona ka je ka yi noma ka zama manomi. Ka zama manomi. Za ka iya buɗe shago, za ka iya fara kasuwanci, za ka iya fatauci na ko a tamfofi shaddoji ga mai jari kenan. In kana da jari amma idan kai niyya kuma ka roki Allah insha Allah ina tunanin na san yanzu dan abin da za dan fara yi da ba zai gagara ba. Ka nemo uban gida wani da ke yin abin da kake so ka yi ka je ka soma a karkashin sa. Ai muna ganin inyamurai suna yi kaga ya dauko uce ya zo Emeka ya zo daga nan Emeka ya je ya dauko Chibuzo haka a hankali kaga duk suna bude shaguna. So ina ganin mu ma ya kamata mu kwaikwayi irin wannan abin a wajen taimaka matasan mu. Ya kamata iyayenmu su zo su ma suna haska mana suna mana magana suna ce mana to tsaya kai yaro zo na ga matsalar ka ga shawara wataƙila idan ka je kai haka za ka iya cima burinka. Saboda haka ina kiran iyayenmu su ma su zo su kira 'ya'yansu su ma suna musu magana suna ba su shawara kuma dan ka ga ko yaro ya karkace maimakon Allah an tashi sai a kira shi a sa shi akan hanya sai a dage sannan kuma a yi addu'a. To idan misali idan ana son a ga an tallafa wa matasa tunda da mu haƙi a gwamnati da haƙi akan matasa da aka ce matasa na ƙasa ne to ya kamata a ce duk wani gudunmawa da gwamnati ya kamata ba su walau dai ta bangaren daga cewa ta ilimantar da su ko kuma gan ta samu masa aiki haƙi ne wanda ke akan gwamnati. To amma yanzu halin da muke ciki da aka duba irin yawan da ake ciki za mu iya cewa gwamnati kaɗai ba za ta iya cimma wannan manufofi da kuma wannan ayyukan ba da aka akwai buƙatar ganin cewa sauran ƙungiyoyi da dama su ma sun shigo an rinka damawa da su akan al'amuran da ya shafi tallafawa matasa da kuma samar da irin sana'o'i na dogaro da kai don ganin cewa da an raba matasa daga illolin shaye-shaye da kuma rashin ayyukan yi. Bisa naka nazarin kana ganin cewa shin akwai kungiyoyin da suke irin wannan taimakon domin ganin sun tallafa wa matasa yanzu haka a Najeriya kuma idan akwai suna yin aikin kamar yadda ya kamata ta yadda za a samu nasara nan gaba? Ba zan iya kawo maka wasu kungiyoyi ba kai tsaye saboda ni ban ga sun zo karamar hukuma ta ba kuma ban gan su a Kano ba. Amma ni akwai abubuwan da na fara na je na ɗau kuɗi na bayar aka je aka siyo kekunan ɗinki
da mashin ɗin yin takalmi da materials da za a yi takalmi, na sa aka ɗauko yara daga kowace mazaɓa mutum biyu, kuma materials ɗin da na saya za su isa kowanne mutum ya yi takalmi guda 3. To a nan za a koyar da su, in suka koyi yin takalman nan wanda muka ga sun ƙware sun iya, sai mu baka jari kai ma ka je ka fara, da sharaɗin za ka ɗauko ko wasu waɗanda ba su yi ƙoƙari sosai ba a na farko ka sa su a ƙarƙashinsu, ko kuma ka ɗauko wasu daga can garinku ka sa su ma ka koyar da su. Sannan ta ɓangaren mata muka siyo kayan koya musu haɗa mayuka da sabulu su ma. So abin da nake faɗa in essence shine masu halinmu su ma ya kamata a ce suna tallafawa, su duba abubuwan nan ba wasu kuɗaɗe za ka kashe ba da yawa. Da ne wannan abin kamar 500,000 na kashe na haɗa abin nan, kuma gashi nan mutane sun ji daɗi, suna amfana, kuma mutum zai samu abin yi. To akwai masu kuɗi da yawa, masu maƙudan kuɗaɗe, su fito da kuɗaɗen nan a cikin community. Kuma idan aka haɗa ƙungiyoyi ne, mu matasa haɗa ƙungiyoyi, muna zuwa wajen masu hali, attajiran da muka sani, zo to ga abin da muke so mu a zo a kawo a rubuce, taimaka mutane kaza, koya musu kaza. Ina ganin abin zai kawo sauƙin rashin abin yi a cikin matasa. To kamar inda kai mana bayanin cewa akwai buƙatan wannan ya tabbatar da cewa su kansu masu hannu da shuni da kuma sauran ƙungiyoyi da suke da ƙarfi sun daɗa shigowa domin ganin sun tallafa wa gwamnati akan irin ƙoƙarin da ake wajen ilmantar da matasa da kuma samun musu da sha'anin ayyukan yi. Idan muka duba a kodayaushe ana maganar matasa su shigo duk wasu al'amar da ya shafi na ci gaba. A yanzu idan muka duba bisa nazarin da kai haka mai halin da matasa suke ciki, shin kana ganin matasa suna shigo wanda ya dace din akan duk wasu al'amar da ya shafi na ci gaba, walau a siyasance ko kuma irin kasuwanci ko kuma duk wasu ayyuka da ke ganin cewa matasa su ma din sun shigo sun bayar da gudunmawa? A Najeriya kana ganin akwai ci gaba, shin matasan suna shigo ana damawa da su din kuwa ko kuwa? Gaskiya matasa ba su shigowa yadda ya kamata, kuma shi yasa ya kamata ai yawancin iyayen ina tunanin suna son su je su huta su ma, amma ganin babu magada wanda suka fito suka nuna kishin abin, jajirce kuma suka san lallai wannan idan muka tura shi gaba zai abin kirki kuma ba za a ji kunya ba. To ina ganin abin da ya hana su ma su dan ja baya kenan. Mutane kuma sai a fito a ta korafi a ce a mutanen sun ƙi su bar mu yi. To ya za a yi su bar mu yi? Ba mu fito mun nuna za mu iya ba. Ai ko bal ake yi, ba za ka fito kawai ka tashi daga ɗaki kawai ka fito ka zo wajen coach ka ce a saka ni ba. Sai coach ya zo ka yi training, coach ya ga to wannan fa yana da juriya, in yayi guje-gujen nan na minti 45 za ka ga baya gajiya da wuri. Yana da tunani, ya san wajen da zai je ya tsaya a mai fasin ƙwallo ya ci gol. Irin waɗannan abubuwan, saboda haka ya kamata mu ma matasa mu fito mu jajirce mu nuna cewar akwai kishin nan, kuma muna son mu zo mu ma mu ba da gudunmuwa mu kawo ci gaba a cikin al'umma, kuma mu ma mu gina kawunan mu. To Shamsu, da muka duba akwai wasu rahotanni suke nuna mana cewa sau tari abin da yake da sa matasa suke shiga irin shaye-shaye da sauransu, da kuma za ga abubuwan ya yi zurfi ya kai su ga hauka wani lokacin. Su kansu kamar misali iyaye sukan dan ba da gudunmawa ta wannan bangaren. Wasu da yawa rahotanni suke nuna mana cewa duk lokacin da aka ce wasu 'ya'yansu sun shiga cikin irin wannan harkar ta shaye-shaye, maimakon a lokacin ne ake gani ya kamata ce sun nuna musu so da kauna ta yadda za su ɗauke su zo su nuna musu hanyoyin da ya dace sa su kan layi, ko kuma an ta ma kama a ɗauke su a kai su irin gidajen samar da horo misali waɗanda za a ɗan yi ƙoƙarin ganin cewa sun dawo hankalinsu, irin cibiyoyi da gwamnati ke kafawa wanda ake kaiwa irin waɗanda suka samu irin taɓuwar hankali haka da ko kuma wanda suka kangare haka da sauransu. Sai ga wasu iyayen su nuna cewa ba sa son masa dinga alaka da wannan yara, suna ganin tunda sun riga sun ga wannan yanayin kamar babu wata irin gudunmawa za su iya bayarwa, ba su da wani muhimmanci ma a gurinsu. Sai ga sun abin da kusan kama suna kyamarsu suna koransu, inda kuma wasu masana suna nuna mana cewa irin wannan ne suke bukatan kauna da so, wanda da a dauki duk wasu matakai
da ya kamata a gani dan an kyautata musu domin a dawo da su kan hanya. Bisa naka nazarin da kuma da ke kallon wannan abubuwan, kana ganin cewa shin iyaye din suna nuna irin wannan kyama kuma tana da taimakawa wajen tabarbarewar matasa lokacin da suka samu kansa irin wannan harkar ta shaye-shaye? Hakan na faruwa, amma ba zan ga laifinsu ba ga baki ɗaya. Saboda kamar inda na faɗa ɗazu, zamani ce, zamani ne ya canza. Kuma abubuwan da ake gani yanzu a lokacin su ba su san su ba. Saboda haka abin yana musu wuyan fahimta. Sannan kuma yana ɗaure musu kai, yana sa su ɗimauce, su rasa ya za su yi. Amma gaskiya ya kamata a ce iyaye sun ɗauko irin waɗannan matakan kamar na zuwa rehab, wajen horon. A kai yara a nuna musu abin da suke yi babu kyau, sannan a nuna musu inda za a yi su daina, sannan kuma a ba su wani abu da za su yi a madadin shaye-shayen nan. Iyaye ai suna da mahimmanci a wajen daƙile wannan abin shaye-shayen, saboda idan a ce ka samu ɗanka ko ‘yarka a cikin wannan yanayin kuma ka tura su gefe, to ai kai kanka ina ganin sai an ta rubuta maka commission. Me yasa? ɗan nan ko ‘yan nan responsibility ɗinka ne, sannan ka tura su waje suka je kuma suka zama ɓata gari, saboda abin ba zai ai kaman ƙwayoyin cuta ne, virus yana spreading ne, don ita zuciya dama haka take. Shi yasa ba a san ma idan ka san mutum mai mugun hali ko halaye, an fi son ka guje shi, saboda ba da sanin ka ba zuciya tana communicating da wata zuciyar. Saboda haka iyaye ya kamata a ce kai huruminka ne ka tabbatar cewar 'ya'yanka ka yi musu tarbiyya, kuma idan ka ga tarbiyyar nan ta ɓaci ka san inda za a yi ka gyara. In ba haka ba to ka faɗi a matsayinka na uba ko uwa. To Honorable Shamsu, idan muka duba sakamakon irin damuwa ko kuma in ce halin da aka shiga a game da sha'anin harkar shaye-shaye, wanda ya sa a kwanakin baya lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai ziyara Kano, hatta sarkin Kano wato Sunusi Lamido na biyu ya nuna damuwa da irin halin da al'umma suka tsinci kansu, ne da shaye-shaye ya riga ya tasiri, ya riga ya kuma ya kamari a cikin al'umma, wanda ya nuna gwamnati ya kamata gwamnati ta tashi tsaye domin ganin cewa an shawo kan wannan matsala. Ina ganin ta kanta gwamnatin sakamakon damuwar da ta yi da kuma jin yadda irin wayannan kalamai suka fara fitowa daga bakin manyan mutane waɗanda suke da matukar muhimmanci a ƙasa, yasa aka fara ɗaukar wasu matakai da ɗaukar wasu tsauraran matakai domin shawo kan ita wannan matsala. Shaye-shaye yana ɗaya daga cikin abubuwan da tattauna. Shin ta yaya za a shawo kan wannan matsalar musamman a arewacin Najeriya? Kwanakin baya su ma kansu hatta gwamnoni sun nuna damuwarsu da wannan matsalolin, su ma da suka yi taro sun nuna cewa ya kamata a ɗauki duk wasu matakai da suka dace domin ganin cewa an shawo kan wannan matsalar. To bisa irin wannan kokari da cewa ita kanta wannan shaye-shayen akwai dama doka, sai da doka ce kamar ba ta yin tasiri yadda ya kamata. Kana ganin cewa duk wannan matakan da ake kokarin ɗauka su kansu 'yan majalisa da kuma ita kanta gwamnati akwai tasirin da za ta yi wajen shawo kan wannan matsala a halin yanzu, inda abin ya riga ya yi nisa a halin yanzu? Kaga rashin sani ne ya sa kaza ta kwana akan dani. Ita doka za ka iya kafa ta, amma idan ba a tsaya an samu jami'an tsaro ko kuma su sanatocin, 'yan majalisar dattijai da kuma 'yan legislators sun tsaya an tabbatar an yi aiki da wayannan dokokin ba, kawai dai an je an yi surutu ne an fito. Na ɗaya kenan. Na biyu, za ka iya kai doki rafi, amma ba za ka iya tilasta ma dokin nan ya sha ruwan nan ba. Saboda haka ni ina ganin daga tushe ya kamata a ɗauko abin nan. Harsashi ya kamata a ce an gina. Tun yara suna ƙanana a koya musu batun wannan illolin shaye-shayen na, a ce yaro ya ɗan fara shiga ya gama JSS. Ai kaman abubuwan child abuse ne da ake samu. Shi yasa za ka kaman a Turai iyaye, yaro tun yana ɗan ƙarami ko yarinya za ce kai
sai a ɗauko zanen mutum sai a ce wani ya taɓa ki a nan kake yadda, come and tell daddy, come and tell mommy. Amma a Najeriya ba a yin wani abu, sai a yi kaman wani tabu ne. So sai ga daga nan an ɓata yara da yawa, su ba su san hawa ba su san sauka ba, kawai sun girma sun ga an yi destroying ɗinsu. To the same approach ya kamata a ɗauka a wajen shaye-shaye. Yara suna shiga irin su JS3 ɗin nan, sai a kira yaro yarinya a fara musu class musamman. To kun gani wannan drug awareness program ne, gashi kaza kaza, ko ba during school ba, ko in aka yi hutu ko summer school a haɗa program. Gwamnatin jihar sai ta shirya wani taro a unguwanni ko kuma kowa ya koma makarantansa, ce to gashi nan a rana kaza za a yi taro, yara ku zo a kawo menene, ai ba wani, a kawo majigi a kafa, a ɗauko microphone a saka, a zo a fara wayar da mutane. Sannan kuma a zo a yi program musamman na iyaye su ma ana wayar da su. To ina ganin ko da bai kashe wutan gaba ɗaya ba, gaushi ne zai rage, zai taimaka. To Allah ya taimaka, Allah sa a yi wannan sharon kuma domin su taimaka na sha wannan kan wannan matsalar. To kasance a lokaci ina hararen da haka wannan a ƙarshe za mu baka wata irin sako kuma ce kira kake da shi ga su kansu matasa domin ganin cewa sun daɗa miƙewa ta da za su zama masu kyakkyawar manufa da za su bada gudunmawa a cikin al'umma. To abin da zan gaya matasa shine, a rayuwa duk halin da ka tsinci kanka, kakka ga kamar ba za ka iya juyawa ba, za ka iya canzawa ba, za ka iya gyarawa ba. Saboda haka ina kiran su matasan da suka tsinci kansu a cikin halin shaye-shaye ko kuma halin rashin aikin yi, su tsaya tukunna, saboda idan baka san kanka ba, ba za ka san Allah ba, baka san Allah ba, ba za ka san kanka ba. Kuma ko da ma ka tsinci kanka, ka zo ka gyara, ka sake faduwa, ka tashi kuma ka sake dagewa. Ku yi ƙoƙari, saboda abu ne, yaƙi ne. Ba wai na san wannan ba shirin addini ba ne, amma kuma addini shi ne abin da za mu ce harsashin rayuwar musamman a arewa, a matsayinmu na Hausa, a matsayinmu na Fulani. Mutum ya tsaya ya koma ga Allah, ya yi addu'a Allah ya taimake shi, sannan shi ma ya yi ƙoƙarin ya taimake kanshi, ya yaƙi, ya canza irin mutanen da yake mu'amala da su. Sannan mutum ya fara neman wani abu da tura suke kira mentor, da zai je ya yi aiki a ƙarƙashin shi. A kana son ka yi aikin studio ne, sai ka je ka nemo wanda ka san ya ƙware a aikin studio, ka zo ka fara aiki a ƙarƙashin shi. Sai ga a hankali mutum shi ma kai ma ka tashi, wata ran ka je ka buɗe naka. To irin shawarar da zan ba matasan mu kenan, su tsaya su yi ƙoƙarin su ma su gyara kansu, su gina kansu, kuma ko sun zame su miƙe, su karkaɗa jikinsu, su ci gaba da tafiya. To alhamdulillah. To jama'a masu kallon mu, da aka muka kawo muku ƙarshen tattauna da fashin bakin namu na wannan rana. Godiya ta musamman ga shi bakon namu, wato Honorable Shamsuddin Bello Dambazau, kuma kansila mai wakiltar farin ruwa a karamar hukumar Takai da ke jihar Kano. To wannan muna godiya da kasance tare da mu da kuma wannan fashin baki da bayanai da aka yi wa al'umma masu kallon mu. Na gode sosai. Tutu madalla. Alhamdulillah, godiya muke da sai kuma lokacin mun ƙara gayyata. Insha Allah. To masu kallon mu, yanzu kuma bari mu mika ku ga sauran wakilan namu, wato Bashir da kuma Zulaihat, domin su kawo muku sauran bangarori da wannan shirin namu na barka da safin ya kunsa. A nan kuma ni Aminu Dahiru nake cewa ku kasance tare da su.